Hello baby na. Bina. Ya kike a gida? Ya lauya kake? Lafiya lau wallahi. Ya jin daɗi. Lafiya kalau. Kai baby na ni fa gaba ɗaya wallahi a matsa nake. Na damu ai abin nan wallahi. To me faru? Ha bakin sani ai wannan lokacin in ba. Allah ko. Mana. Ai ya kamata a ce kina gefe na ina ganin ki kina gani na. Allah ko. To ke ya kike gani? Ango na amarya. Bada baby na. Ai kisa mana. Aboki na garin. Sumaliya. Ya yau. Lafiya lau wallahi. Alhamdulillah. Ya jin daɗi. Lafiya lau. Na ga kai soyayyar gama kake babu ruwanka da kunu. Wallahi ina dan zuwa muna magana da Sumal. Yawa. Babu ruwanka da kunu. Ba ruwana da kunu. Kawai kai soyayyar ka kake. Kawai soyayya muka sa gaba. Ka burge ni. Amma ka tambaye mai mutaka ta iya kunu? Ki tambaye baby na ta iya kunu kuma? Ka tambaye ta iya kunu? Wace iriyar magana kake in tambaye baby na ta iya kunu? Baka fahimce ni ba ko? Ban fahimce ka ba. Wai an taɓa ka ji. Yaya? Yayi. Hello? Na'am baby. Da Allah tsaya ba wai kin iya miya kin iya wani kin iya kunu? Menene kuma kunu baby? Biki iya ba? Ni ban iya ba. Ta kwafsa. Amma dukkan da ce da baki iya kunu bakin kwaba. Kin kwaba. Baby kin kwafsa. Baki iya kunu bakin kwafsa. Ki kwashe kayan kin kwafsa. Kin kwafsa. Kin kwaba. Ai kin kwaba. Baby kin kwafsa. Baki iya kunu bakin kwafsa. Ke kwashe kunu. Alƙalin zamiya. Kunu. Ya gani ya zaɓi